Ni fa gaskiya gaba ɗaya ban gane ba kwana biyu nan fa sai a hankali dan garin ma da muke samu gane. To yau dai ba komai a garin na ga ma tun dai gar jiya mun samu dan gari mun ci. Wallahi ganin ya taimaka mana. Kai man kuli wai da wani ba ana samun kuli. A'a to ba su suka san da suke samo shi ba. Amma ina ga mato ya samu shi saboda mato wani live ake sai da man kuli. Gaskiya ne akwai shi amma. Kaga da abin da zai baba ku bara in zan je gida kaga in je duko ki kira mu je mu ga aka wajen gane ko kadan ne mu samu. To kadan duba mana ne kawai ba. Ka bari yawo ya ai. Yanda ta kama kawai. Shirya ƴaƴan baba mai shiri shi ke shirya wa masoyi babbar tarba amma bari in yi haɗa garin nan yi faka in haɗa garin nan kafin Bashow idawo saboda za su iya zuwa ko su biyu ko su uku. Wannan rayuwa amma sai a hankali bara ga in sa riga ta in je wajen gane kai wallahi zai gane ya taimake mu Allah ya taimake mu an kai muna yon Lagos lokaci ka ci gari wani lokaci to kwaye a ce ai muna jin daɗi ku tun wurin malam Allah ya mana maganin masifa amma gaskiya Najeriya ba kaman da ba kai muke iya sun da haka Allah ya so da kayansa mu je mu gani ya gane domin allafi no kai ga Bashow ne ya dawo wurin koyi gari na gaban wani ba za ya gane ka ba sabida rabu shi no kaga ma rago magin nan ban kwashe gurin kwashe kafin yaron nan ya da nashi wani dini kake ka san da nashi ko da ko baka cikin ba ka ce kana wajen sai ne wallahi na wajen ya kai ne kawai ka bari ba da zan je gurin gane mu za mu samu ne ba ce waya ka dawo ne ina zan je da gurin shi da sai ka san abubuwan wai baka same shi bane da gida fa nake na barka nan gurin fa nace ma zan je gidan ku kira ni je ko mashin na zan je dawo ka je to yanzu gaskiya ka je ka duba mana gani dan ni yanzu ma da kake gani ka dai maza ka je kawai ka duba mana shi saboda ni yanzu ma bacci nake son dai amma baccin ma zai ka gani bar dan ɗaya fitsari saboda ya ne burin dan ne bacci gaskiya ba no Allah ka damu da alkai ya ce labari inda Bashow ya tafi wurin ɗauko gari na asiri na arfe in kintsa shi wai a shi gayan nan wai inda na ɓoye garin nan ya gani kuma ya ɗauke garin nan gaba ɗaya ni ya bar ni kenan wace kashe ni ma yake so yi kenan kai Allah mun gode ma ashe bangala kawai su ne kashe ni kullum da shi muke zuwa mu hala da kiran mu samu garin nan amma ka ga yau shi dan shi ya samu ma shi dai zai ci ka sun ya to ne Allah mun gode maka an kira roba shi wayan aka ruba na gode fa Allah ba karfi wuta okay